Min basira ga wakar kar shiga ɗimuwa. Kar shiga ɗimuwa. Kula na gani jarabta ce to yan uwa. Gaskiya ne, to amma ai mu ba garkuwa da mutane muke ba. Wannan ma so ɗaya ne kawai za mu yi. To bari in gaya maka, daga so ɗayan nan ake ɗorewa. Da zarar mun yi muka samu kuɗi muka gansu da yawa a hannunmu, ƙoƙari da mu kawai mu ci gaba. Saboda haka, wallahi tallahi maganin kar a yi kar a fara. Kuma ka san kuɗin haram ko nawa ka mallaka, wallahi sunan su ƙararru. Ce to ni zan koma. To Alhaji to yaushe za a daura kenan? Me za a daura? A'a. Auren ku mana. Auren wa kenan Hajiya? Auren ka da Najiba mana. Me yasa wannan abubuwan suke faruwa da yaron Na'uma? Tabbas wannan abu yana buƙatar addu'a. Kuma dole sai na sa an yi zauna an yi addu'a. Na shiga damuwa a sanadin halin rayuwa. Allah wani turare kika saka a jikinki saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya kamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina. Turaren kamfanin Almas kenan, kamshinsa daban yake da kowane kamshi. Bari ma ka gan shi. Kamfanin turaren Almas? Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina. Na baki. Da kamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallaki mijinki. Na gode. Bayan Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina kamshi idan ina saving customer. Ai ana siyarwa a kowane shago. Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas. Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas. Turaren kamfanin Almas. Duniyar kamshi.